bayan mun gama wannan addu'a bayan awa uku babana ya mutu bayan mutuwansa kuma yana cike da salama da kwanciyar hankali da farin ciki babana ya san inda zai tafi kuma kamar yana tare da yayi sallasi wannan saduwarmu da babanmu ya sa cikin shekaru da abubuwa da sun faru da mu ubangiji ya shafe su kai fa abokina kana shirye domin ubangiji ya shafe zunubanka jama'ar Allah Allah fa mai ta'aziya ne mai bege ne mai aminci ne gaskiya mai adalci ne Allah shine hanya shine kuma gaskiya shine kuma kadai ake samu raina har abada zuwa gare shi don haka sai ka shirya ka tuba ka karbe shi zan mai cetonka da ubangijinka kana shirye dan uwana a wannan lokaci ka tuba ka karbe shi ya zama mai cetonka da ubangijinka yana shirye yana kuma sauraron ka sai ka kira shi a wannan lokaci zai biya maka bukatanka zai sa ka yi nasara cikin rayuwarka hali ne ga iyaye su kiyaye ƴaƴansu kuma su biya bukatarsu haka kuma baban Muhammad yayi daga baya Muhammad ya bi wata hanya daban a ganin babansa Muhammad ya isa mutuwa ko da shike an ba Muhammad zarafi ya canja tunaninsa amma lamirinsa bai yarda masa ba ya sani cewa abin da ya faru da shi yafi karfin mafarki ina misalin bambancin wannan hoto da muke gani in an kwatanta shi da dangantakar da ke tsakanin Muhammad da babansa da kuma Yesu da Allah baban Muhammad ya zartar da hukuncin mutuwa akan ɗansa Muhammad saboda zunubansa da ake gani ya aikata Allah uba ya zartar da hukuncin mutuwa akan Yesu saboda zunuban mutanen duniya watakila kai tambaya Yesu ya bata wa uba zuciya ne ta wata hanya ko kadan a cikin bishara ta hannun Matteo sura 3 game da Yesu Allah ya ce wannan shine ɗana ƙaunatacce na wanda nake farin ciki da shi ƙwarai a duk lokacin aikin sa a duniya Yesu bai wani abin da ya bata wa ubansa zuciya ba saboda haka me yasa ubansa yanzu ina magana akan Allah don me zai yarda ɗansa ya mutu a bisa giciye kamar mai laifi har aka yi masa ba'a aka rena shi don me uba cikakken mai adalci zai ba da ɗansa mara laifi ga mutuwa ɗan da ya faranta masa zuciya ta kowace hanya dalilin yana cikin aikin da ya kawo ɗan cikin duniya ka gani Yesu bai zo cikin duniya domin ya aika nufin kansa ba amma nufin ubansa kuma nufin ubansa shine dan ya mutu domin zunuban mutanen duniya a cikin bishara ta hannun Yahaya sura 3 aya 16 maganar Allah ta ce saboda kaunar da Allah ya yi wa duniya ya bada makadaicin dansa domin duk wanda ya gazgata shi wato dan ya samu rai na har abada a wasika ta farko ta Yahaya sura 4 aya 10 maganar Allah ta ce ta haka kauna take wato ba mu ne muka kaunaci Allah ba sai dai shine ya kaunace mu ya aiki ɗansa hadayar sulhu saboda a gafarta zunubanmu Allah ya shirya mana hanyar zuwa sama ya abokina ba ta wurin kyawawan ayyukanmu ba ko ta wurin wani aiki na jaruntaka ba sai lalle ta wurin ruya ko mafarki ba ko da yake kamar yadda muka gani Allah yana yin amfani da wannan hanyar yayi mana wa'azin ceto tabbatacciyar hanya ɗaya kadai zuwa sama ya abokina sai ta ban gaskiya cikin Yesu kamar yadda Yesu ya ce game da shi kansa ni ne hanya ni ne gaskiya ni ne kuma rai ba mai zuwa wurin uba sai ta wurina
kana da niyya ka farantawa Allah zuciya, kana so ka tabbatar da zuwa sama. Idan wannan ne begenka, sai ka sani haka kuma Allah yake begenka. Bari yanzu mu yi addu'a tare, ka karbi gafarar zunubanka da kuma kyautar Allah ta raina har abada. Ya Allah mai tsarki, ni mai zunubi ne, ban iya ceton kaina ba. Ina roƙonka ya Yesu, ka shiga cikin zuciyata, ka gafarta mini zunubina. Amin. Idan ka yi wannan addu'a da zuciyarka ɗaya, Allah ya gafarta maka dukkan zunubanka. Ina yi maka maraba da zuwa cikin iyalin Allah.